Jirgin al'umma Aminu Bello Masari ne bajimi. Sarkin aiki kaf Katsina ka zamra bagar da magaba dai. Kowa na faɗin gwamna alamai mai ta mana magani. Babu shakka a lokuta da dama gwamna Aminu Bello Masari na ƙoƙarin ganin cewa ya kawo masu saka hannu da jari daga ƙasashen waje domin daga darajar jihar Katsina a idon duniya ta fuskar tattalin arziki wanda zai taimaka domin ci gaban jihar Katsina baki daya. A cikin hakan gwamnati za ta iya samar da ayyukan yi ga ɗimbin matasanmu kuma ƙasarmu ta samu ci gaba ta fuskar sana'antu don samar da ayyukan yi domin dogara da kai. Sunana Ibrahim Zakari, mai ba wa gwamnatin jihar Katsina shawara na musamman akan harkokin waje da saka hannu da jari. Haka zalika ni ne shugaban kamfanin mai suna Black Oil Refinery Limited. Dalilin irin waɗannan ayyukan ci gaba ne yasa nake goyon bayan gwamnatin gwamna Aminu Bello Masari. Saboda haka ina kira ga matasan jihar Katsina su ba da cikakken goyon bayan su ga gwamnatin Right Honorable Aminu Bello Masari. Mu fito mu zaɓe shi da mataimakin shi QS Munir Yakubu a zaɓen gwamna da za a yi a shekarar 2019 domin samun ci gabanmu da ƙasar baki ɗaya.